Masu kallon mu na tashar BBH TV a Manyanci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na ciniki da kasuwanci. Shiri ne da muke kawo muku rahotanni game da halin da kasuwanni suke ciki, da ma abin da ya shafi kasuwancinmu na Afirka da ma duniya baki ɗaya. A yau ga mu a cikin kasuwar Tarauni, kasuwar kayan masarufi da kuma kasuwar gwari zance, wanda kasuwa ce da ake sai da kayan masarufi da abubuwa. Ku biyo mu za mu kasance da ku a cikin wannan shiri. To assalamu alaikum. To wa alaikum salam. Malam ya sunanka? Sunana Awwal Yalo mai kasuwar Tarauni. Kamar yadda na gani kana sai da kayan mai ne da kayan maguna? Ko in ce magi? Ko ki ce kayan magi ko tireda ko kayan masarufi. Yawwa duk dai za a iya faɗa. To malam ɗan takaitaccen tarihinka da kake zaune a cikin wannan kasuwa. To a takaice dai kamar yadda kika sani, kasuwa dama kusan guri ne wanda al'umma suke zuwa su zo ko dai su zo su saya ko kuma su zo su sayar. Na'am, to wannan kasuwar mu ce wadda mun daɗe kusan a cikinta, akan kuma wannan sana'a da kika gani a gabanmu, sana'ar mai da kuma sauran abin da ya shafi magi, omo da kuma sauran hadda takalma ko kuma takalmi slippers na sawa. Duk muna sayar da shi kuma muna da shi a cikin wannan kasuwar in person. Sannan kuma akwai kayayyaki iri daban-daban waɗanda idanki ya gane miki da ma wanda idanunki ba su gane miki ba a wannan kasuwa. To kira ga al'umma shine ko dai a yanzu lokaci ya riga ya yi wanda al'umma ya kamata a ce sun fuskanci, sun farga kuma sun fuskanci wannan kasuwanci ko kuma harka ta saye da sayarwa, musamman a yanzu yadda in kin duba za ki ga harkoki na gwamnati ko kuma na kamfanonuwa sun zama abin da suka zama, ko kuma mu ce sun zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan harka da ake yi ta ɗan saye da sayarwa, to kusan ita ce wadda za ki ga al'umma iri daban-daban ana amfana kuma ana cin abinci a ciki. To babu zan zo in ji wani irin kalubale kuke fuskanta a wannan sana'ar taku? To kusan kamar yadda kika sani, ita harkar kasuwa tana cike kamar yadda take da cike da nasarori da samu, to kuma akwai kalubale wanda yake iri daban-daban a cikin kasuwa, ko dai wajen saye ko dai wajen sayarwa ko kuma wajen samun abin da ake so a samu shine riba ko kuma akasin haka. To wannan duk matsaloli ne wanda ake fuskanta a kasuwanci. Sannan kuma akwai matsala ta wadda ake fuskanta ta rashin jari ga ɗan kasuwa mai saye da sayarwa. Kusan yanzu kam babbar matsalar take damun al'umma ita ce matsalar jari, sai kuma matsalar rashin ciniki a kasuwa. Ko da mutum yana da jarin, to idan kasuwa ba ciniki, to akwai kinga ya zama akwai babbar matsala kenan. To wannan shine kusan irin 'yan matsalolin da ake fuskanta a kasuwa yanzu. Duk ɗan kasuwa da ke gani, ko a shago ko a temporary ko ma a ina yake, babban matsalarsa ita ce jari. Inda jari zai san yadda zai ɗan tattala ya sarrafa, iga yadda zai rika siyowa ina sai da kayansa. To baba mun gode, kun ji dai yadda ta kasance da mu a cikin wannan kasuwa ta Tarauni. To kamar yadda muka ce muku, ga munan muna cikin wannan kasuwa ta Tarauni, yanzu ga mu da wani mai sai da kayan miya. To baba ya sunanka? To assalamu alaikum, sunana Suleiman Baito, mataimakin chairman na kasuwar Tarauni. Mai sana'ar sai da mai sai da sayarwa, mai sai da kami. No. Kamar yadda na gani kana sai da nan kayan miya da tattasai da asali da wannan. No. Baba kamar yadda wannan zan ce nawa ne kwanan tattasai? To tattasai dai muna sai da shi 800.
shi kuma attarugu fa muna sai da shi 1,200. Tumatur muna sayarwa 700-800, kuma ya danganta da kin san yanayin kasuwanci duk da abin da ka zo sai mu sayar ma. In ka zo da 150 ce duk kowa da daidansa sai mu sayar ma. Yau ke siyarwa. So baba na kasancewa ita shi kasuwanci da akwai me ake cewa da akwai riba kuma akwai faduwa. Eto, na'am, haka ne daman kasuwanci haka yake. Ai kafawa ce, wataran za ka yi sai ka ga ka sayar ka samu amfani, wataran kuma sai ka sayar baka mai da kuɗin, musamman ma irin wannan kayan namu da yake shi sa ake ce masa gwari. To baba, kamar yadda kake faɗa min cewa akwai abubuwa da yanayin kasuwancin naka. Abin da nake ga miki yanayin yanzu ba za a iya ga miki cewar ga zunzurutun riba wacce ake samu ba, dangane da cewar rayuwar gashin da take komai al'amura sun yi tsada. Mai zuwa isiyo ya siyo da tsada, mai mota tsada, wanda zai sara mu je mu saro a gurinsa tsada. Saboda haka ba za ka ce lallai ga ribar da kake samu kullum a kasuwancinka ba, don wata nan za ka gamu da kalubalen ka zo ka siyo maimakon riba sai kawai a ce sai dai a ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wani irin kalubale kuke fuskanta a cikin wannan kasuwa taku? Wannan kasuwa gaskiya kusan alhamdulillah za mu iya cewa muna, kin san mai rai ba rasa dan motsi. Ba za mu ce ba mu da matsala ba, muna da matsaloli kuma muna da nasarar da muke samu. Don kamar yadda kike ganin cewar nan a ƙarƙashin shugabancinmu muna mu'amala da kowanne mutane, muna zaune da su lafiya, da ma'aikata da masu ciniki da sauransu. Kuma mukan samu akasi da cewar wani in ya zo za ki ga cewar ya zo sayayyar ma ya zo za ki ga amma zuciyarsa ya zo ba zuciya ɗaya ne ba, ko ya zo da wata manufa don a abun nan. To amma dai duk da haka a yanayin shugabanci sai mu ga cewa ya za a yi mu rarrashe shi, mu ga cewar mun rabu da shi lafiya, mun abun nan saboda mu samu nasara mu zanna da shi lafiya. To baba, wani irin nasarori kuke samu? Duk da ka faɗa min kalubale, na san da akwai nasarori, kuma na ji kana batun cewa ma kamar kana da mukami a cikin wannan kasuwa. Gaskiya ne. Wani irin mukami kake da shi? Ni ne mataimakin ciyaman na wannan kasuwa ta Tarauni. Saboda haka muna samun nasarori a yanayin shugabancinmu da muke, saboda komai kika gani a nan ƙarƙashin shugabancinmu yake tafiya. Kuma 'yan kasuwanmu suna ba mu haɗin kai da duk abubuwan da muka zo da shi na ci gaban wannan kasuwa. In kika duba za ki ga, da za ku shiga layi za ki ga cewa akwai ƙasa, shugabancin kasuwan nan ne yake saya a ƙarƙashin shugabancinmu, yake saya a gyara layuka. Za ki ga guraren nan ma gashi a simince, to mu ne muke haɗa kai da mazauna gurin ne gaba ɗaya suke haɗa kai su sai siminti a gyara, saboda ainihin masu shigowa kasuwar su ji daɗin shigowa a harkokin mu'amalar yau da gobe da su. To ba wani irin kira za ka yi ga masu siyan kayan miya? Kiran da zan yi da masu sayan kayan, kin san shi abokin mu'amala kullum abin da ya kamata ka yi da shi ka haƙurƙurtar da shi, saboda wani lokacin zaki jan ce ai musamman ma wannan kasuwar ta ce kasuwar mu kasuwar Tarauni, kasuwar yan boko ce, kasuwar yan tsanda. To amma ba haka yake ba, rayin fahimta ne na wasu abun nan. Saboda haka wani zai ce da ya zo Tarauni gwanda ya je da ya je, to amma wasu kuma ake cewa in ba Tarauni ya zo sayan kaya ba baya gane yanayin cewar mu za mu siyo mai kyau, ko mai arha za mu siyo mai kyau, za mu gyara shi, za mu cika mudu, komai da komai mu yi shi lafiya. Saboda haka kiran da zan yi masu siye da Allah da Annabi, irin wannan ma in suka na wata ta ji ko wani ya ji daga wani cewar masu tsada ne, to ya rika auna mu da cewar kuma ya muke siyo kayan, ya muke gyara shi, ya kuma mu'amalar tamu take. Saboda haka shine kiran da zan masu siye da. To muna amin, to muna godiya baba. To assalamu alaikum baba, na ganka ka fito daga cikin kasuwar Tarauni, me ka je siya? To na shiga kasuwa ne don siyayya gaba da cefane da dan kuma sauran abin da ba a ci kuma ba. Na je in siyo shinkafa da dan kuma hatsi ne, naga abin ya kai intaha. Ai daman na ganka da leda da kuma buhu a ciki. To a rayuwa ce sai hankali, abin da ne na dauka cewar abin bai kai ya kawo ba, naga abin kudin na bai kai ya kawo ba, tunda dan abin da za a je a kai wa yara cefane to kudin ya yawaita. To muka ga cewar gwara mu hakura mu ji mu daga abin da Allah yi, abin da ya samu a gida a ji a dan yi hakuri da shi. Ce abin da ya kawai sai dai a ce kanu inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan gaskiya ne, domin kowa ya san yau. To wani irin kalubale kuke fuskanta ga ku masu siyan abin da kuke shiga cikin kasuwan, kuna yi kayan miya ne, kayan masarufin, abubuwan da za ku ci? To yau gaishe ka gobe ga waninka, yau dan abin da ake samu
haƙuri ake da shi, abin da muke dan samu mu ma kanmu haƙuri muke yi da rayuwar saboda harkar gida. Wannan shi ne. To wane irin kira za ka ga su 'yan kasuwan, wane irin abu ko za su dan sauko muku da wasu abubuwa, duk da dai su ma suna kiran cewa daga ƙasa ne, daga saman su ne abin, wane irin tausan zuciyoyinsu za su na yi maimakon suna dan taimaka muku kuna dan samun kuma rangwame a cikin wasu abubuwa? Harkokin ne da ike su kansu 'yan kasuwar suna tsawwalawa su ce kuma abubuwan da suke samu su ma suke siyowa su ma takura musu ake, ana ƙara musu kuɗaɗen su kuma suke ƙara su ko akan talakawa. To wane irin kira za ka ga ku magidanta, wane irin haƙuri za ku sanya wa zuciyanku kuma ku dage a kan neman halak ɗinku da ci gaba da zuwa yin abubuwa? To mu da abin muke so gwamnati ta tallafa wa al'ummar ƙasa, domin shi ne za a samu ci gaba a buɗe hanyoyin da aka toshe na boda da za a ɗan samu sauƙin tallafawa talakawa akan harkar da suke ciki. To ina godiya baba, Allah ubangiji ya warware mana baki ɗaya. Duka a nan masu kallon mu muka kawo muku ƙarshen shirinmu na ciniki da kasuwanci, yanda kuka ga mun zaga cikin kasuwar Tarauni, kun ga duk abubuwan da suka kamata game da ciniki da kuma da suke kasuwanci a cikinsu. Sai ce muku ku ci gaba da kasancewa da tashar BBH TV Aman 'yanci. Taku Fatima Abdulhadi Hotoro nake cewa sai anjima.